wallahi mu ji tsoron Allah, babu wani jin daɗi ko wayewa ko morewa a cikin sauraron kiɗi da waka. Mu ji tsoron Allah, duk abin da ke cikin wayar mu na abin da shayi waƙe-waƙe wallahi mu goge su, bisu da wani fa'ida. Kai yanzu ka faɗi ka mutu wayar ka a cike da waƙoƙi marsu kala-kala, Allah zai tambaye ka, Allah zai tambaye ka, tabbas babu wasa a cikin haka. Allah shirye mu. Da haka wannan iya daga cikin abubuwan da suke wajibi ne mutum mai imani ya kiyaye su. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa, yace kaga wannan hadisi na Anas ibn Malik, yace shine mafi kyawun hadisi wanda za a iya kawo hujja da shi kai tsaye akan haramta sauraron waka. Da haka mu ji tsoron Allah, mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala game da abin da aka saurara a baya, yanzu zuwa gaba kuma a gyara. Fa inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai rahama ne. Ɗan uwa musulmi, malamai magabata sun yi maganganu da yawa akan sauraron kiɗi da waka. Na farko daga cikin su Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ƙara yarda a gare shi, yake cewa al-ghina'u yunbitun nifaq. Duk mutumin da ya zamanto sauraron waka ya sa gaba a cikin rayuwar shi, wannan abu yana tsirar da munahucci a cikin zuciyar mutum. Abdullahi dan Abbas yake cewa wani mutum ya tambaye shi akan hukuncin waka, sai yake cewa bari in tambaye ka. Ya tambaye Abdullahi dan Abbas, sai Abdullahi dan Abbas yake cewa bari in tambaye ka, idan aka tsaya gobe kiyama, ita waka irin wannan waƙe-waƙe da ake da sauransu, a aljanna suke ko a wuta suke? Sai wannan mutum yake ce a haba, ai wannan abubuwan suna gidan wuta. Sai Abdullahi dan Abbas, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce mushi izhab, yace je ka, fa laqad aftaita nafsaka, haƙiƙa kama kanka fatawa, yace fa huwa haramun, da haka sauraron waka haramun ne.